san masoyi. Assalamu alaikum masoya na sunana dai Zainab Sabisa kamar da kuka sani albishirin ku ina masoyan waƙan Ummar Big Show. Kada ku sha'afa kuma kar ku manta wannan waƙa na bakon zuciya za ku same shi a YouTube channel na Ummar Big Show. Kaji duka mai yin soyayya kafin ginin ya sha wuya.